أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بارك الله. السلام عليكم ورحمة الله. أدرس جيا من ترشن آية تقوم شاشدة cikin wannan suratul Anfal, kuma matashiyar maganar da muka tsaya a kanta shine hukuncin guduwa a wajen yaki, daidai inda Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu idza laqitumul ladzina kafaru zahfan fala tuwalluhum al-adbar wa man yuwallihim yawma idhin duburahu illa mutaharrifan liqital aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bighadabin min Allah wa ma'awahu jahannam wa bi'sal masir. Muka yi bayanin cewa gudu a wajen yaki bai halatta ba, yana cikin kabira min al-kaba'ir, sai fa in ya zanto cewa mutum yayi ne dan dabaran yaki, ko ko mutum ya gudu dan ya koma zuwa ga babbar rundunar da ya fito daga cikinta, ko kuma idan ya kasance mutum ya gudu dan saboda adadin kafirai ya ninka na mummunai har sau biyu da ɗoriya, amma in sau biyu ne kadai to bai halatta gudu ba. To waɗansu malaman suna cewa wannan aya ma kanta da take maganar gudu a wajen yaki ta shafi yakin Badar ne kadai. Mana in banda yakin Badar babu yanda za a idan ka gudu a wani waje laifi a kanka. Abinda suka dogara da shi fadin Allah ta'ala wa man yuwallihim yawma idhin duburahu. Yawma idhin ana magana ne akan ranan Badar, ba wata rana daga cikin sauran ranaku ba. To wannan magana ta shahara wajen malamai, sai dai kuma da dama daga cikin malamai sun mayar da martani akan cewa wannan ba haka yake ba, wannan ya shafi gudu a ko'ina. Duk da an ce yawma idhin ba wai ranar Badar kaɗai yake nufi ba, yana nufin dukkan ranaku na yaki, domin in ka ce ranar Badar ai ayar ba ta sauka ba sai bayan an kammala yakin Badar din. Inda ranar ta shafa ta yaya za a yi a dawo da ranar bayan mummune su yi aiki da wannan ayar? To lalle kenan ta shafa sauran ranakun da suka biyo baya. To yau za mu tashi farkon aya ta 17. Falam taqtuluhum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. وَلَا تَقْتُلُوهُمْ وَلَكِنَّ اللَّهَ قَتَلَهُمْ وَمَا رَمَيْتَ إِذْ رَمَيْتَ وَلَكِنَّ اللَّهَ رَمَى وَلِيُرِيَ الْمُؤْمِنِينَ مِنْهُ بَلَاءً حَسَنًا إِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ. Falam taqtuluhum, ba ku ne ko karkace kafirai a filin Badar ba, walakin Allah qatalahum, sanade Allah madaukakin sarki shine ya karkace su. Ma'ana ba da karfin ku da dabaran ku ko kai da cin nasara ba, sai da agajin Allah subhanahu wata'ala da taimakon sa. Yawan ku kadai, tanadin ku kadai bai sai sa ku ci nasara ba, dole sai da agajin Allah. sai da ganin damar Allah, shine ma'ana fa lam taqtuluhum walakin Allah qatalahum. Wa ma ramaita iz ramait, baka yi jifa ba ko ko baka yi harbi ba da bakanka yayin da kai harbi, walakin Allah rama, sanade Allah madaukakin sarki shine yayi harbi. Abinda wannan aya take nufi, wa ma ramaita, harbin da kai ya kai wannan annabi mai girma, iz ramaita din nan yayin da kai harbi, to harbin nan ba kai kai shi ba, walakin Allah rama, Allah madaukakin sarki ne yayi. Abinda wannan aya take nufi, tana nufin kai dai ka dana kibiyar ka akan kwalinka ka harba, wannan shine ka sani. Amma waye jibinci nauyin daukar kibiyar ya isar da ita ta samu abin da ka harba, wannan Allah ne.
amma kai ka dana kuma alal haqiqa ka harba amma waye isar da wannan abin Allah ba wai ana nufin kwata annabi ya harbi ba dan kila ka fahimci wa ma ramaita baka yi harbi ba to ya za ka yi da izra maita yayin da kai harbi sai kuma to ka da warware kenan wa ma ramaita baka samu abin da ka nufa ta samun sa ba izra maita yayin da kai harbi din nan walakin Allah rama Allah shine yi nufin samun wannan abin har harbin kai gare shi an gane ko wannan shine abin da wannan aya take nufi to malamai sun yi sabani dangane da wannan aya akan maganganu 4 har zuwa 5 amma mafiyan shaharar magana guda biyu akwai wanda suke cewa wannan aya ta sauka ne bayan an dawo daga Badar sahabbai suna tafiya suna tinkaho suna alfahari kai falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum wa ma ramaita iz ramayt walakin Allah rama ai ba ku ne kuka ci nasarar ba wannan nasara daga wajen Allah take ba daga karfin ku ke da ku daina alfahari ku daina wani tinkaho ku da ka zafa kuna cewa kun ci nasara kan kafirai Allah ne ga dama ya ba ku wannan ba na ku bane ba sannan kuma maganar da aka ce annabi bai yi jifa ba lokacin da ya jifa to shine aka ce ai da aka je filin Uhud ne annabi sallallahu alaihi wa sallama ya dauki makinsa ya jefi wannan mutumin da shi ana kiransa Ubay ibn Khalaf saboda haka sai wannan mashi ya je shiga wuyansa mutumin ya fadi da ya fadi aka zo aka tayar da shi ana cewa ai ba komai ai raunin da ya ji ma dan kadan ne sai ya ce a na tabbatar sai na mutu aka ce saboda me yace tun kafin a zo yakin nan dama na ji labari ya zo annabi yana cewa ya yi mafarki shi zai kashe ni to ko da tsinke ko ya soke ni sosai na mutu din to in ban da tsayar kafiri da ba sai ya kalmar shahada ba lokacin tun da duk ya tabbatar mutuwar zai yi ai da sai ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah to amma abin da Hausa yake cewa kadara ta riga fata saboda haka a hakan ya mutu to shine Allah ke cewa ma ramaita iz ramaita yayin da ka jefa wannan kafirin da mashi ba kai ka isar da wannan mashin naka ba yayin da kai jifan walakin Allah harama Allah ne isar da wannan jifan da kai har kai gare shi ko kuma abin da ya faru a yakin Hunaini ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jimki kasa da tafin hannunsa ya watsa a cikin taron kafirai babu wani mutum ɗaya daga cikin su face sai da kasan nan ta shiga idansa to kaga babu wani gwanin harbi da zaka jera masa mutum 10 yanzu ko gwanin iya jifa ka ce ya dauki kasa jinki ɗaya ya jefa kuma ta samu idan kowa ba zai yiwu ba lalle wannan ubangiji ya shiga yayi ruwa da tsaki cikin al'amarin da haka da annabi ya dauki wannan jinkin kasa ya watsawa kafirai to sai Allah ya raba wannan jinkin kasa sai da idan kowane kafiri ya samu cikin su to shine wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama kowane ɗaya daga cikin biyu da wannan maganganu waɗanda suke so ne ya shahara malamai sun faɗe su waliyubul mu'minina ubangiji ya ba ku nasara akan kafirai dan Allah ya jarrabu mu'minai minhu wata jarraba daga gare shi bala'an hasana jarrabawa kyakkyawa shine ubangiji ya baka nasara ya tabbatar ma da manufarka da kake so ka samu kan wata matsala taka to wannan shine jarrabawa kyakkyawa ubangiji ya baka lafiya ya baka dukiya duk jarrabawa ce kyakkyawa amma jarrabawa kishiyar kyakkyawa shine ubangiji ya tsora maka cuta ubangiji ya tsora maka talauci ya sa a kore ka daga aiki duk wannan jarrabawa ce mummuna kowane ɗaya kuma Allah na yi wa nabluukum bi sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un muna iya jarraba ku da sharri dan mu ga juriyar ku muna iya jarraba ku da alheri dan mu ga godiyar ku shi yasa annabi ke cewa al'amarin mummuni yana da ban mamaki al'amarin mummuni gaba ɗaya alkhairi ne baya da kishiyar haka idan alkhairi ya same shi sai yi godiya to wannan godiyar da ya sai ya zame masa alheri dan Allah sai la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasadid idan sharri ya same shi kuma sai yi hakuri to hakurin nan kuma sai ya zame masa alheri dan Allah sai inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab Allah sai inna Allah ma'a sabirin
falala ta hakuri ta zo saboda ka bawa na gari in ma dai samu alkhairi to sai ya godiya sai ya zama almasa alkhairi in ma sharri ya same shi sai ya hakuri ya mayar da al'amarin zuwa ga Allah to wannan ma sai ya zama masa alkhairi to nan gurin Allah ce waliyul lil mu'minina Allah ya ba ku nasara a filin Badar da ma duk inda kuka je yaki domin Allah ya jarrabu mummunai minhu daga gare shi bala'an hasana jarrabawa kyakkyawa huwa an-nasr wal ghanima shine samun nasara da kuma ganima inna Allah sami'un alim lalle Allah ta'ala mai ji ne dangane da maganganunku sannan kuma alimun masani ne dangane da ayyukan mutane da halayensu sai Allah ya ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين ذلكم نصرة da kuka ci a filin Badar fa abin da yasa har kuka ci nasara din dan daga ubangiji ne al'amarin ke kuma domin jarraba din ne da yake wa anna Allah kuma lalle fi Allah ta'ala muhinu kaidil kafirin shine ke raunana kullan kafirai duk makircin su da kaidin su ubangiji na iya raunana kafirci makircin su zanto ba su nasara ba a wata kira'an wa anna Allah muhinun kaidal kafirin ubangiji shi ke raunana dai kaidi ko kullan da kafirai suke yi ya zanto cewa ba su samu cimma manufarsu ba na'am in tasbihu faqad ja'akumul fathu wa tantahu qawlan lakum wa in ta'udu na'udu wa lan tughni ankum fi'atukum شيئا لو كفرت وأن الله مع المؤمنين إن تستفتحوا إذا ما هركن نمو أباكو نصرا أيها الكفار وتياكو تاران كافري فقد جاءكم الفتح تو نصرا تارغا تازو سيدكو باكو أكبا بوطن سنكو أكبا إن هركن نمو أباكو نصرا تارغا تازو وإن تنتهوا idan har da za ku daina abin da kuke yi na kafirci fa huwa khairun lakum to wannan shine mafi alheri gare ku wa in ta'udu idan kuka sake komawa zuwa ga ayyukan barna da kuma sabo na'ud mu kuma za mu koma zuwa ga azaba da kuma kama ku da sakamako walan tughni ankum fi'atukum shay'a yawan ku ba zai amfanar da ku komai ba walau kasurat ko da tawagar ku ta yawaita wa anna Allah ma'al mu'minin kuma lalle Allah ta'ala yana tare da bayinsa mummunai tarayya ta ji da gani da kuma ilimi tarayya ta ba su taimako da kuma agaji to wannan aya maganganu guda uku ne akan ta akwai wanda suka ce ayar wannan an saukar da ita ne dan a fuskanci kafirai da suka je yakin Badar in tastaftihu faqad ja'akum al-fathu domin kafin su fito yakin Badar Abu Jahl da sauran kafirai roƙon Allah suke ya Allah duk wanda yake mai yanke zumunci a cikin mu duk wanda yake raba tsakanin miji da mata tsakanin ɗa da mahaifansa ya Allah ka gaggauta masa azaba ka gaggauta dora abokin adawarsa a kansa abinda suke nufi da wannan addu'a da annabi suke yi so a fakaice wa annabi ya yanke zumunci saboda ya zo ya ce abota Allah shi kadai su kuma suna da lata da uzza da hubal to kenan ya kawo sabani a tsakanin jama'a kansu haɗe ya zo ya raba kai haka suka ce ya zo ya raba kan mutane saboda haka suka ce ya raba tsakanin ɗa da mahaifa yayi kaza to sai Allah madaukakin sarki ya amsa wannan addu'a in tasaffihu in kun nemi Allah ya kawo nasara ga wanda yake ya cancanci a bashi nasara din a kuma dora shi kan wanda ya cancanta a dora shi a kai faqad ja'akum al-fatuhu to nasaran ta zo gare ku sai dai ba ku aka ba ita ba an ba kishiyar ku shine annabi sallallahu alaihi wa sallama da sahabbansa wa in tantahu inda ce za ku daina kafirci ku daina abin da kuke na barna fa huwa khairul lakum da shi zai fa alheri a gare ku wa in ta'udu amma in kuka sake komawa zuwa ga ayyukan barna na'ud to mu za mu sake komawa zuwa ga yi mu kama ku da azaba ko kuma wa in ta'udu in kuka sake komawa dan yin yunkurin ku yaki annabi
na'ud mu kuma za mu dawo wa annabi da agajin da muka saba bashi da taimakon da muke bashi walan tughni ankum fi'atukum shay'an walau kasrat a wannan lokaci jama'ar ku ba za ta tsina na muku komai ba ko da ta yi yawa to kaga wannan ya zanto kafirai aka fuskanta da wannan maganar kenan akwai wanda suka ce maganar an fuskanci mummune da ita kenan in tastaftihu idan kun nemi cin nasara ya ku mummunai faqad ja'akumul fatu to hakika nasara ta zo muku daga wajen Allah shine can da Allah ke cewa menene lokacin da annabi ke abin nan istaghfiru suna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum kaga tan annabi yayi addu'a neman agaji ya nema to shine Allah ce faqad ja'akumul fatu hakika nasara din ta zo muku kamar yadda kuka bukace ta to amma ya zaka yi da wa in tantahu fa huwa khairul lakum shine rigima to sai suka ce wa in tantahu inda za ku daina jayayya a gaban annabi irin jayayyar da kuka yi wannan suke cewa ganima mu za a ba da tije ce su za a ba samari ce su za a ba kamar yadda muka karanta jiya da a ce za ku daina yin irin wannan fa huwa khairul lakum shi yasa alheri a gare ku daina yin irin wannan jayayya gaban annabi bai dace ba wa in ta'udu in kuka sake koma kuka yi jayayya gaban annabi na'ud to mu kuma sai mun sake saukar da aya mun gargade ku cewa ku daina din dai to amma ya za a yi da wannan tuguni an kunta ya tukum shay'an walau kasarat wannan dai ba zai dace a fuskantar da shi zuwa ga mummune ba tunda san gaba Allah ya ce wa anna Allaha ma'al mu'minin to da haka da ra'ayin farko shi ya fi karfi akwai ra'ayi na uku bai kai wannan karfi ba su raba bamirin suka yi in tasabtu fa kad ja'akum al-fatahu wannan ya tafi mummunai wa in tantahu fa huwa khairul lakum har zuwa karshe wannan ya tafi kafirai to kuma raba abdama'ir ba tare da wani mujib ba baya cikin ka'ida sananniya a larabci abdama'ir dukkan su suna komawa ne tun sabbu fi qalbin wahid da haka da ra'ayin farko shine mafi inganci sai ya zanto kamar ubangiji na yi musu cewa ai nasara din nan da aka ce akan ku kuka bukace ta ku kuka ce Allah ya bayar da nasara akan wanda yake akan ya bayar da nasara wato ya bayar da ci baya kan mutumin da yake mai yanke zumunci ku ku ne masu yanke zumunci annabi baya yanke zumunci to sai Allah ya يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون يا أيها الذين آمنوا يا ودن بسكي إيماني أطيعوا الله كيطاء الله معناه كبا أبين لكي ربوتك اللتافنسا ورسوله كما كبي منزنس صلى الله عليه وسلم ma'ana kuma abin da kuka samu na ingantattun hadisansa wala tawallau anhu kada ku juya baya ga barin umarnin Allah ko na manzonsa wa antum tasma'un alhalin kuna ji ana fadakar da ku ana karanta muku duk abin da aka ce Allah ya ce manzonsa ya ce to ku kokarin bi abin da aka ce ku bari to ku kokarin dainawa sai ce ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون ولا تكونوا كدكسنتي كالذين قالوا سمعنا tamfar waɗannan da suka ce lalle mun ji abin da aka faɗa mana wa hum la yasma'un alhali ko ba su yi ji ba ji na karɓar gaskiya dan ji iri biyu ne akwai wanda za su ce sami'na wa asaina mun ji amma ba za mu bi ba to wannan ko ba shi ne makasudin abin da Allah ke nema ba abin da Allah ke nema sami'na wa ata'na mun ji kuma za mu yi biyayya da haka sai Allah ce wala takunu kallazina qalu sami'na kada ku kasance tamfar waɗannan da suka ce lalle mun ji sune yahudu amma ji ba na da'a ba fa wa hum la yasma'un domin ba su yi ji ba ji wanda yake na yin da'a ga abin da aka karantar da su ko aka faɗakar da su إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون إن شر الدواب للي سني ما في شر من تفيها أبن قصاد ومن الدواب جمعي لنا الدابة والدابة شيني دو أبن لكي تفيها أبن قصاد dan adam ne dabba ce mai kafa hudu mai kafa biyu menene duk abin da ke tafiya ban kasa sunan su dabba
domin Allah ce wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma sai ce me wa minhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlayn wa man yamshi ala rijlayn ba dan adam ba da sauran rubai wa minhum man yamshi ala arba' yakhluqu Allahu ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir kaga yace khalaqa kulla dabbatin saboda ka dan adam ya shiga cikin kenan dan abinda dabba take nufi mai tafiya a ban kasa wanda baya rayuwa sai a farfajiyar kasa ba a cikin sama yake ba domin mala'iku su ne a cikin sama amma dukkan sauran halittu ko akan kasa suke ko da akwai wanda ke suke shawagi da fuka-fukan su a sama dole dai za su koma su zauna akan kasa su kwana don za su yi sheka akan itaciya kuma tana akan kasa za su sauka kasa su yi kiwo su kalaci abinci su ɗebi yayi da za su je su yi wa kansu gidaje duk dai kaga akan kasa suke kenan an gane ko to inna sharrar dawabi lalle mafi sharri cikin masu tafiya a ban kasa din nan sune as-summul bukumul ladina la yaqilun as-summu wato kurame waɗanda ba sa sauraron gaskiya al-bukumu bebaye waɗanda harsunansu ba sa iya furta gaskiya allazina la yaqilun sune waɗanda ba sa hankaltar abin da ake faɗa musu abinda wannan aya take nufi duk wanda ya kurince wa ayoyin alqur'ani da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam duk wanda harshensa ya zanto baya iya faɗin alkhairi sai dai sharri ba zai iya faɗin abin da ya dace da Allah ya ce annabi ya ce ba to wannan shine mafi sharrin halitta a ban kasa ba wata halitta da ta fi sharri shine abinda wannan aya take nufi inna sharra dawab inda Allah as-summul bukmul ladina la yaqilun ma'ana in dan adam ya samu kansa a cikin irin wannan hali ya fi kowace dabba ma lalacewa kenan to shi yasa ayoyin alqur'ani kullun suna da alaka da juna wannan zai nuna maka ka fahimci can karatun mu na bara wala kad zarana li jahannama kaseeran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل sun fi dabba lalacewa mako to nan shine inda sharrar da wabi inda Allah as-summu mafi sharri domin lafazin asharru anan daidai yake da kace asharru lafazin khair da lafazin shar ko da lokaci ana ba su siga ta af'alu tafdil duk da cewa ba su zo akan mizani ko sikelin da ake auna kalmar af'alu ba cewa suka yi wala rubbama aghnahum khairun wa shar an qawlihim akhyaru minhu wa akar yaso da dama laraba sukan ce hadha sharrun min hadha ko hadha khairun min hadha yazan to ma'anarsa hadha asharru min hadha akhyaru min hadha daidai wa da ma'anarsa da juna to nan inna sharrar dawabi ai inna asharrar dawabi mafi sharrin wanda ke ban kasa sune wanda ba sa jin gaskiya in an faɗa musu ba sa iya furci da gaskiya idan ma sun santa ba sa iya furta ta annabi ko yace man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut duk wanda bai faɗa alkhairi ba to yayi shiru in ko bai faɗa alkhairi bai zanto ya faɗi kishin alkhairi to kuma ana ji masa tsoron shi daga cikin wannan aya ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون ولو علم الله فيهم خيرا دعاتي ألا يكن أقوى الخير تتردد أن متاني دعاتي ألا يكن سوما تجارواني لأسمعهم تدع ألا يجير لسوجين فهمته ba ji kawai na daukan sauti ba walau asma'ahum yanzu din tunda ba su da alkhairi ko da Allah zai jiyar da su ji na fahimta ya zanto an karanta ayar an karanta hadisin sun ji daidai sun fahimci inda ayar ta dosa sun fahimci inda hadisin ya nufa ko da za a jiyar da su haka din la tawallaw wallahi sai sun juya baya wa hum muridun suna kawar da kai su kiyarda da abin da aka faɗa to wannan kaga Allah na nuna yadda rabauta na mutum ya karɓo wa'azi ba shi kanshi ba karamin rabo bane ba babban rabo ne in ba haka ba sai wani mai yaji ya san gaskiya ka faɗa amma ba zai iya karɓa ba
ba zai iya karba ba kamar da can aya ta gaba za ta nuna mana idan mun zo sai Allah ya يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون يا أيها الذين آمنوا يا وطن سكي إيماني استجيبوا لله وأنت مكرا الله وللرسول لكم مكرا منزان الله صلى الله عليه وسلم أنت وطن أنت أنير ينطاء دندني دا أبين دا أكا كرايكو كوأيكتا إذا دعاكم لما يحييكم يا عند الله قوم منزان ستن يكرايكو لما يحييكم دندني دا أبين دا زي راير دكو to abin da zai rayar da mutane waɗansu malamai suka ce shine jihadi domin jihadi da shine dan adam ke samun yanci a bankasa idan Allah ya kira ku zuwa ga jihadi idan manzon sa ya kira ku zuwa ga jihadi ko an sa masa dan jihadi din nan duk da cewa kuna jin tsoron a cikin sa akwai rashin dukiya akwai rasa rayuka amma zai zanto alheri a gare ku dan sai tabbatar muku da yanci a bankasa kamar da Allah ya kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa ta an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa ta an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum ka iya ganin abu a zahirin sa sharri ne amma kuma alkhairi ne a gare ku a tattare da shi ko ku sani ba ta iya wa a zahirin abu kuna tsammanin alkhairi ne amma a cikin sa kuma ya zanto sharri ne da haka idan dai Allah ya kiraye ku da manzonsa zuwa ga jihadi ne zuwa ga kowane irin al'amari da kaji Allah ya ce kai ko annabi ya ce kai ko da a zahiri a tabaran hangen nesan ka kana ganin sharri ne abun tokar ka zaton wa abun sharri lalle akwai alkhairi a ciki sai dai kai ne baka fahimce shi ba yastajibu lillahi wa lirrasul wa an kiran Allah da manzon sa idza da'akum idan yayi kiran ku lima yuhyikum zuwa ga abin da zai rayar da ku wa alamu ku sani cewa anna Allah yaqulu bainal mar'i wa qalbihi ubangiji na ta makance tsakanin bawa da zuciyarsa ma'ana Allah na sanya shamaki Allah na sanya katangar karfe bainal mar'i wa qalbihi tsakanin mutum da zuciyarsa ma'ana idan har Allah ya kiraye ka yanzu cewa kai kaza ka fahimci kiran kaki gobe ka kiraye ka kai kaza ka fahimta kaki to watan wata rana za a zo ko da zuciyarka tana son ta yi ko ba za ka iya yi ba Allah ya sanya murfin karfe akan zuciya ba ta karɓi gaskiya ba shine abin da Allah ya ce Yahudawa falamma zagu azaga Allahu qulubahum yayin da so karka cewa gaskiya da gangan bayan sun gane ita gaskiya ce azaga Allahu qulubahum sai Allah ya ƙara ingiza su cikin fata din ta yadda ko sun so su dawo kuma ba za su iya dawowa ba summun bukumun umyun fahum la yarji'una to ba za su taɓa dawowa ba kenan wannan shine shu'umci na idan mutum ya ji gaskiya yake karbanta in ka ji gaskiya ko yaya ka karbe ta kai aiki da ita ko yaya an faɗi gaskiya kashi 10 ka ta kashi 10 din nan ka dauki kashi 2 kashi 3 kashi 5 gurgurdan grade din imanin ka kai aiki da abun ya fa sai ka jefar da ita gaba daya in ka jefar da ita gaba daya nauyi aka dora ba gobe aka sake faɗa nauyi aka sake dora ba jibi haka an sake dora ma nauyi to sai a zo lokacin da sharri ya cika zuciyarka idan alheri ya zo ba zai samu wurin shiga ba tamfar kofi ne aka zo aka cika shi da barasa aka ajiye shi kai kuma ka zo kana son ka sha ruwa ga ruwanka a kwalba za ka sa a kofin yanzu ya za ka yi dole ka juye wancan barasa ka zuba don ruwan ya samu wurin shiga amma in ka ce a tun da ruwa ne bari in yi ta zubawa za ka yi hasarar ruwanka saboda haka dole babu yanda za a yi su haɗu wuri guda sai wannan ya fita sannan wannan ya shiga sai in ka kankarewa zuciya dukkan dattin da ke cikin ta sannan sai alheri ya samu shiga amma in ka kyale sharri yayi yawa a cikin zuciya to babu yanda za alkhairi ya zo ya samu shiga ciki shine wa'lamu anna allaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi Allah na sanya shamaki tsakanin mutum da zuciyarsa ya Allah karka sanya shamaki tsakanin mu da zukatanmu wa annahu ilayhi tuhsharun kuma lalle shi Allah ilayhi zuwa gare shi ne tuhsharuna za a tace ku a tara ku ranar tashin kiyama dan ya muku sakamako da irin ayyukan ku
na'am واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. واتقوا فتنة كجزورا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة ba ta shafar waɗanda suka yi zalunci kaɗai daga cikinku, a'a tana shafan kowa da kowa ne. Ku ji tsoron fitina wadda idan ta zo, sharrin ta ba kan wanda suka jawo ta kawai zai tsaya ba zai shafi kowa da kowa. Shine wata ku fitina ta la tusibanna alladhina zalamu minkum khaffa. Wa alamu kuma ku sani cewa anna Allah shadidul iqab, lalle Allah ta'ala shadidul iqab mai tsananin uquba ne. Akwai hadisi da suke taimakawa wajen fassarar wannan aya. Daga cikin wannan hadisi akwai hadisin da annabi ke buga misali dangane da mutanen da suke barna da kuma ‘yan kallo wanda su ba sa barna ko ba su hana a yi ba. Sai ya buga misali tsakanin su yace kamar mutane ne suka shiga cikin jirgin ruwa. Jirgin ruwan nan yana da gidan kasa yana da gidan sama. Wanda ke gidan kasa in sun tashi ɗiban ruwa a teku ba su samun dama sai sun hayo sama inda yan uwansu suke sannan su je su kan fito ruwa sannan su koma kasa. Suna yin haka yau da gobe sai suka ce kai mun dame ku abin da yafi bari dai mu kula jirgin ruwan nan mu huda shi daga nan kasa sai ruwa ya shigo ta yadda ba sai mun zo mun dame ku ba. Annabi ce to in sun kame hannunsu sun hana su kula jirgin ruwan nan to na jami'an su duka duk za su tsira. Yan ko suka sai ku huda mana a bangaren ku yake idan jirgin ya shiga da ruwa mai zai faru da na saman da kasan da za su shiga. To waka al'amurra yake tsakanin mutumin da yake sayar da barasa da mutumin da yake barna da mutumin da yake abin nan da kuma wanda yake dan kallo yace a'a ni kare na bana baka tona ko bana koranka ma'ana ba zan yi tarayya da kai ba cikin aikin ka na barna ko ba zan iya hana ka ba kowa ta shi tafi shi. To idan azabar Allah ta zo gaba ɗaya kai da shi za ta shafa. Yanzu akwai dangogin azaba da annabi ya faɗa cikin hadisi ayoyin alqur'ani suka dan yi ishara zuwa gare su bisa ga cewa suna jawo bala'i a cikin kasa su jawo cututtuka su jawo annoba su jawo wato yankewar ruwan sama su jawo janyewar albarkatun kasa gaba daya irin wannan ayyuka mutane suna yi kuma ba a hana su. To don saboda haka lokacin da Allah ya janye ruwan sama ko min kiyamar lalin ka ba za a ware gonar kai kada ya maka wannan ruwan ba yadda aka janye a gonar mai barna kai ma abin ya shafe ka. Wadda ku fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa amma da kai yunkuri ka hana shi to da sai a hana da shi kenan in bai daina wannan barna ba kaga azabar ba za ta ba. Da haka Zainab bintu Jahash daya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam tace da shi anuhu laku wa fina salihun yanzu Allah na iya halakar da mu ya saukar da azaba akan mu bayan ga salihan bayi a cikin mu. Annabi ce na'am idza kafara al-khabar yace ko da salihai sai an halakar da ku matukar barna ta yi yawa. Haka yace na'am idza kafara al-khabasu za a halakar da ku matukar barna ta yi yawa. Ga fa salihan bayin ga masu kiyamul lailin ga masu karatun Qur'ani amma sai an yi fari sai an yi kwalara sai an yi cuce-cuce iri saboda ga ƴan tafargaza na ƴan bindiga daɗi ana kallon su ba hana su ba yi musu wa'azi ba. A unguwa babu wani tsari na mazauna unguwa a ce kuna zauna a unguwa sai kuma ga wani ya zo ya kawo muku gidan barasa a unguwa shi kenan sai ku kafa kwamiti na dattijan unguwa ku je ku same shi wani kai dan uwan mu ne musulmi giya kuma ubangiji ya haramta in kana son aya duba suratul ma'ida ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan kaji abinda Allah ya faɗa kuma kafin mu zo nan gurin 80 cikin 100 muna kyautata maka zaton in mun isar ma da sakon Allah zai ka karba saboda ka giya haramun ce tun da giya haramun ce kai ma bai halatta kuma ka taimaka mai sayar da ita ba dan taimaka mai ita din shi ma haramun ne dan Allah ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan a matsayin ka na dan uwanmu so muke a gudu tare a tsira tare maganar gidan giyan nan a rufe a ba su notice a tashe su wannan unguwar su haka wancan unguwar su haka wancan mai gidan haya ya haka wancan ya haka za a samu gidan barasa gari
sai alkhairi gaba ɗaya ya zo ya mamaye garin. Amma ya ka ce wane a wannan ai kowa cin gashin kansa yake baka san makocinka na gauro baka san nema ba kowa na barna a unguwa ba wanda ya sai hana kowa idan halaka ta zo ku duka za ta shafa. Akwai hadisi tabbatacce na Aisha radiyallahu ta'ala anha annabi ke cewa akwai wani zamani da zai zo waɗansu za su je su yi yunkurin rushe ɗakin Ka'aba sai sun tafi sun zanto tsakaninsu da ɗakin Ka'aba saura kiristi isa wajen sai Ubangiji ya sa ƙasa ta yi girgiza gaba ɗaya sai a lumar da su da dukkan wanda ya tarayya da su ta gari ko yake makotaka da su har wanda yake kasuwa sai girgizan kasan ta shafa. Sai Aisha take cewa yaya za a halakar da mutane wani yana kasuwa wani yana fatauci bayan baya cikin wanda suka yi tarayya wajen aikin barnan aje a halakar da su. Annabi ce haka za a halakar da su gaba daya sun mayu ba suna alani ya fi sannan ranar tashin kiyama kuma niyyar kowa ta fice shi amma a nan dai duniya azabar sai ta tafi su duka da lokacin da za su tafi da su je ta hana su mana amma sun nufi hana su suka ce mu ba ruwan mu amma dai ba za mu taya ku ba kuma ba za mu hana ku ba kaga yin azaba su sai ta shafe su gaba daya shine wata ko fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khaffa ku ji tsoron fitinar da idan ta zo ba waɗanda suka jawo ta kadai ba masu zalunci kadai za ta shafa ba wa'lamu anna Allah shadidul iqab ku sani cewa lalle Allah mai tsananin hukuma ne sai ce واذكروا كتنا نعمر الله أدريكم إذا أنتم قليل يعندكم كسنتي ين كدن مستضعفون في الأرض أنا رونا ناكو أتكين كسا ما نباكو دا ينتي أمكة أنهنا كسكت كنا ين كدن تخافون أن يتخطفكم الناس har kuna jin tsoron mutane su zo su tafe ku a yi muku kamun ƴaƴan kaji ko kamun zabi saboda ba ku da ƙarfi ba ku da yawa ku tuna wannan matsayi da kuka samu kanku a ciki amma fa'awakum sai ubangiji ya taro da ku ya ba ku iko ko ka yi hijira daga makka ko ka je madina ko ka yi kasuwanci ko ka yi noma ko ka yi noma ko ka yi sauran al'amura arzikin ku ya haɓaka imani ya karfafa daular musulunci ta samu karfi wa ayyadakum ubangiji ya karfafe ku bi nasrihi wato da taimakonsa wa razaqakum min at-tayyibat kuma ya arzita ku min at-tayyibati da dangogin kayan abinci na halal ko dangogin arziki na halal duk ya muku wannan ne la'allakum tashkurun ko kai mazamanto masu godiya a gare shi Allah subhanahu wataala wannan Allah na karawa mamanai halin su na da kuma halin da suka samu kansu a ciki daga baya da suna talakawa ba su da komai a Makka an hana su suka ba su da yanci da suka je Madina sai suka samu karfi kuma ubangiji ya tabbatar da dole musulunci a hannunsu kaga wannan babban ni'ima ce da suke bukatan yawa Allah godiya akan ta daga lokaci zuwa lokaci ya na'am ya ayyuhallazina amanu la taqulu Allah wa rasul wa qulu anaikum wa antum ta'lamun يا أيها الذين آمنوا يا وطن لسكي إيماني لا تقولوا الله والرسول كدكوا إنت الله كدكوا إنت من ظنس صلى الله عليه وسلم وتقولوا أماناتكم haka kada ku ha'inci amanonin da ke tsakaninku da juna wani ya bai wani ajiyar kaza wani ya bai wani wato hannun jari rike ko kuma wato arbari ba tare ma'ana dai kar ku ha'inci Allah da manzansa haka kada ku ha'inci junanku kar ku ci amanan juna shine wata kunu amanatukum wa antum ta'lamun alhali ko kuna masu sani ai ta'lamuna an kad waqa minkum khiyana kuna cikin sanin cewa akwai ha'inci tare da ku bai kamata ku yi haka ba abinda kuka yi bisa ga kuskure bisa ga rashin sani wannan Allah na yafewa
amma abin da kuka yi da gangan to lalle ubangiji subhanahu wata'ala na iya kama ku akai na'am wa'lamu annama amwalukum wa awladukum fitnatun wa anna Allaha 'indahu ajrun 'azim wa'lamu ku sani cewa annama amwalukum sanin dukiyoyin da ubangiji ya mallaka muku wa auladukum kuma da ƴaƴa da ubangiji ke ba ku fitna wannan duk jaraba ce daga gare shi Allah ya ba ku wannan ne dan ya ga shin za ku yi masa godiya kan wannan al'amari wa anna Allah indahu ajrun azim kuma ku sani cewa lalle Allah ta'ala a wurin shi ne lada mai girma yake da dukkan mutumin da ya aiwatar da dukiyarsa ta hanyar da shari'a ta ce ga dukkan mutumin da ya tarbiyyanci ƴaƴansa tarbiyya ta gari yana da lada da ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tanada domin sa talatin ya ayyuhallazina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir 'ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum والله ذو الفضل العظيم يا أيها الذين آمنوا يا وطن سكي إيماني إن تتقوا الله إن هركن بصورا الله بالإنابة تهن يقوم وادريش يجعل لكم فرقانا وأبنجي سبحانه وتعالى زي سنيامك فرقان منين فرقان waɗansu malamai suka ce shi ne makharaja ubangiji zai sanya muku mafita cikin duk matsatsi da kuka samu kanku a duniyance in kun samu matsatsi Allah zai samu ku mafita azaban cikin kabari Allah zai samu ku mafita ba za ta shafe ku ba wahalan ranar tashin kiyama yau mai hukumun nasu da rabbil alamin Allah zai samu ku mafita in tattaqullaha matukar kun kiyaye dokar Allah kun ji tsoronsa yaj'al lakum makharaja yaj'al lakum furqana to shine suka ce makharaja saboda fadin Allah ta'ala wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib makharaj atan gurin shine furqan anan wadansu malaman suka ce furqan anan gurin ma'ana ubangiji zai ba ku ilimi mai inganci matukar kun yi takawa kun ji tsoron Allah to Allah zai ba ku ilimi mai inganci allazi tatamakkanuna bihi min al-farqi bayna al-haqqi wal batil wa bayna ad-dalalati wal ghiwaya za ku sami ilimi mai inganci wanda ta hanyar sa za ku iya rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya za ku iya rarrabe tsakanin hanya ta shiriya da kuma hanya ta bata shine da Allah kun furqana wa yukaffir ankum sayyi'atikum kuma idan kun yi takawa din nan dai Allah na iya kankare muku sayyi'atikum kurakuranku waɗanda suke kanana menene sayyi'at waɗanda suka ce sayyi'at a nan gurin ana nufin su ne kananan zunubai ba waɗanda suke manya ba manya abin da suke bukata tuba amma kananan zunubai to su ne yin takawa yin istighfar din da ka akan kare su amma matukar babban zunubi ne to wannan yana bukatan tuba saboda san Allah ta in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum in tajtanibu kaba'ira in kun ne sanci me kaba'ira ma tunhauna anhu manyan laifin da ake hana ku wannan ne santa su ake yi to nukaffir ankum sayyi'atikum to sai mu kankare muku kananan su waɗannan sai ku yi ma ya kasance an kankare muku zunubin saboda ka sayyi'at anan gurin kananan zunubai kenan ubangiji yake cewa wa yukaffir ankum sayyi'atikum zai kankare muku kananan zunubai wa yaghfir lakum kuma ya muku gafara wallahu dhul fadl azim lalle Allah ta'ala ma bucin falala ne mai girma na wa ya'udika alladhina kafaru yusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa ya'muruna wa يحكم الله والله خير الماكرين وإذ يمكر بك الذين كفروا تناوى الأمة كعقوك تنا كي أكن كرن كنك يا ونن النبي إذ يمكر بك الذين كفروا يا عند كافرين سكي كل مكا ماكرتي
suka zauna suna yin mitin dangane da yaya za su yi da kai liyusbituka shin su kama ka ne su daure su jefa cikin kurkuku su huta da kai aw yaqtuluka ko kuma su yi taron dangi su kashe ka gaba daya aw yukhruju ko su fitar da kai daga cikin garin Makka me ya kamata su yi shawara suke ce al'amarin dan Abdullahi ya dame mu yanzu ba mu san yadda za mu yi kubuta kullum sai zan yi mana mutane ke suna koma zuwa gare shi yanzu dai lalle a masa ɗaya daga cikin ɗaya da kubuta wadannan suka ce to a kama shi a ɗaure a cikin kogon dutse a daina ganin shi wadannan suka ce a'a abin da ya kamata a yi a kashe shi ya ce yan kun kashe shi kuma yan kabilarsa ba za su yadda ba sai wani kawo dabara ai ba wai kashewa ta ku sa mutum da ya je kashe shi ba ku tara duk kabilun larabawa kowace kabila ta ba da wakilcin mutum ɗaya jarumi barde kato mai karfi ya zo da takobinsa sai a haɗa su gaba ɗaya su zo wa annabi rubdugu ta yadda ƴaƴan Abdul Muttalib ko da sun tashi fansa ba za su yi yakan dukkan larabawa ba shine au yaqtuluka au yukhrijuk ko a fitar da kai daga gari shine abin da yafi dacewa sai wadansu da tijai wato da tijai shirme kenan suke shayan kun fitar da shi daga gari zai je san gurin ya kara karfi zai samu waɗanda za su taimake shi yanzu dai shawara da su shine ku je ku kashe shi to shine Allah ke cewa wa yamkurullah wa yamkuruna su suna kulla makirci da dabara ya za su ga bayanka wa yamkurullah ubangiji ko na kulla dabara ya zai tsamar da kai su sai ubangiji yayi a ga cewa da karshe nasarawa take a janibin Allah subhanahu wa ta'ala wa yamkurullah wallahu khairul makirin ubangiji subhanahu wa ta'ala shine sai dukkan wani mai dabara a nan gurin abin da ake nufi da almakaru shine kulla dabara to kulla dabara iri biyu ne yamma wanda zai zanto akwai yabo yamma wanda zai zanto akwai zargi da kushi cikin sa kulla dabara wanda yake abin zargi wanda zai zanto irin wannan sifar illa ala wajhi taqyid dole ka kawo kaidi kace inna allaha ta'ala makirun bil kuffari makirun bil makirina makirun bil ladina yamkuruna li nabiyhi wal mu'minina to wannan ya halatta in ka faɗi wannan yaban Allah kai amma haka ka ce inna Allah ta'ala makir a'a bai halatta ba dan ba za ka ce ba ai ka tsage shi ne daga fadan sa cewa wa yamkurullah tunda udhifa al-makru ila Allah kenan zai yi ka tsagar masa suna ka ce Allah ta'ala makir amma Allah ya dishi illa ala wajhi taqid inna Allah ta'ala makirun bil kuffar makirun bil makirina makirun bi kaza kaza wannan ya halatta amma ka ce al-makir kai shi bai halatta ba shine wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin sallatil ayatina qad sayyidina inna mithla hadha in tutla alaihim ayatuna idan ana karanta musu ayoyin mu qalu sai ka sun ce kad sami'na haqiqa mun ji abin da aka karantar da mu amma fa ba ji na karba ba don abin da biyo baya sai suke cewa launa sha'u da a ce mun ga dama la qulna mithla hadha da mun faɗi kwatankwacin wannan magana in hadha wannan abin da ka zo da shi ba komai bane ba illa asatirul awwalin fa ce ta tsinoyin mutanen farko haka suke faɗa suna masu izgili ga annabi sallallahu alaihi wasallam ai lau da sha'u la kullu misal hada inda muna so sai mu kawo to inda kuna son ku kawo to ku kawo mana amma kasa kawo wa suke ko da musalmatul kazzab da yaso kawo kaza wayi da yazo zai koyi alqur'ani mai girma ya kawo wani tadabbarul larabcin sa da kan gado mutanen suka ce da Allah kai shiru mun san abin nan da ka faɗa ba wahayi bane ba amma za mu goyi bayan ka tunda kai dan kabilar mu ne mun su zamu koyi banka tun dan kabilar mu ne lakin da kazzaba rabi'a ta ahabbu ilaina min sadiqil mubin suka ce wanda yake makaryaci dan kabilar rabi'a ce muka fi so fiye da mai gaskiya dan kabilar mu ba amma dai kar ka sake fito da wannan abin cikin jama'a sai ai mana dariya wace alfil malfil wa ma adraka malfil lahu zammun tawil wa qurqumun tawil allakimati lajma wa saridati sarida ihalatan
wata mina suka ce da Allah kai ba ta ce biya ai ba zai yi ba to kaga na a ce wato barazana ce wai launa sha'u la kullu misl hada inda mun ga dama da mun faɗi kwatankwacin wannan to da ku faɗa din madan ba tsoro ba in hadha illa asatirul awwaliyin ai wannan ba kowa bane ta sai ta tsunan mutanen farko haka suke cewa to amma Allah ya kalubalance su kuma su kasa yace kullu inijtama'atil insu wal jinnu ala an yatu bi misli hadha alquran la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira ba kuma larabawa ba ku tare dukkan dan adam din da ke ban kasa da aljan din da ke ban kasa ku yi taron dangi akan ku kawo kwatankwacin alqurani ba za ku taba kawowa ba ko da sashi ya taimaki sashi haka Allah madaukakin sarki ce saboda ta ga kasawa ce amma ba sa so a gane sun kasa sai suke barazana launa saru da kullum misal hada to wannan kuma barazana ce kowa ma yaga dama zai iya faɗa amma sai ce wadda'awi in lam tuqam alaiha bayyinatun fa abna'uha adiyahu ai da awar baka ba za ta wadatar ba sai ka kawo mana dalili na sarari mun gan shi mu taba da hannun mu ji to sai mai da abin da ka faɗa gaskiya ne amma sai ka faɗi da baka wannan ba gaskiya bane ba kawai sai Allah ta وإذ قال اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم وإذ قال اللهم كما تنالوك تندسك لنك فداسوك فرسنا سوى اللهم يا الله إن كان هذا هو الحق من عندك in har wannan abin da ke cikin Qur'ani gaskiya ne daga gare ka yake fa amtir alaina hijaratan min as-sama to kai mana ruwan duwatsu daga sama aw itina bi azabin alim ko kuma ka kawo mana azaba mai radadi sai ji wani karfin hali da taurin kai shi ne aka ce a duniyar wata ba ta mutawun kafiri wanda dai Qur'ani ya fito mai wata ba irin wannan ku shifa in kana hadha huwa al-haqq min indik in abin nan da gaske ne daga wurin ka yake me kamata yace shirin da mu zuwa gare shi yanzu ya zanto bai yanzu da shi ba dan bai gane ba dan ya kasa samun tabbata daga wajen Allah yake sai ya zo yana addu'a ya Allah in har da gaske ne daga gare ka wannan alqur'ani yake kamata yace me ka shirin da mu zuwa gare shi amma menene ma'ana menene hankali ko tunani ko basira cikin cewa ya Allah inda gaske ne wannan abin da gurin da yake kai mana ruwan da zo daga sama me alaka da juna haka dole ta ta karshe ta kare nan gurin fa amtir alaina idza haka suka ce amtir alaina hijarata min as-sama Sufyan ibn Uyayna yake cewa duk inda al-matar yazo a cikin al-Qur'ani to azaba ce amma idan an yi rufin ruwan sama sai a ce al-ghayb yunzil al-ghayth min ba'd ma qanatu wa yanshuru rahmatah إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير أما تتعلم المطر وعذابك muku mun saba a larabcin mu ne da gobe da an ce al-mataru mai ruwan sama a cikin Qur'ani ko alakai haka Allah ke kira shi amma yan ce amtir alaina أمطرنا عليهم حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين دكون منني عذاب شيء قواتل فما بين الرواة كنتا abin da Sufyan ibn Uyayna ya faɗa kenan ɗaya daga cikin manyan shugabannin tabi'ut tabi'ina wanda Imam Shafi'i ke cewa Sufyan ibn Uyayna da Malik ibn Anas laulahuma la zahaba al-ilmu min al-Hijaz ba dan su ba da ilimi ya kaura daga Makka da Madina ya koma wani wurin amma su suka haddace ilimin sai suka rayar da shi a zamanin su to Allah madaukakin sarki ya fito mana wannan mummunan magana ta su sai kuma ya kawo mana ansa da ba su sai ce me wa Allahu yu'azzibuhu wa anta wa
addu'an nan da suka yi cewa inda gaske ne a yi musu ruwan azaba daga sama sai Allah ce wa ma kana Allahu liyu'azzibahum Allah bai zanto boye musu azaba wa anta fihim alhalin kai kana cikin su da a ce zaka tafi ka kyale su da sai musu azaba amma yanzu kana Makka idan aka saukar da azaba ko safar kowa da kowa take to saboda haka yanzu kai ne sunadarin da ka zame musu kariya daga saukan azaba wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum kuma ubangiji ba zai musu azaba ba wa hum yastaghfiruna arhalin suna istighfari ba su kafiran ba suke istighfari wa hum ad-damir yaudu ila ahli makkah wa hum alhali cikin su mutanen makka yastaghfiruna ko wanda suke istighfari sai sauran mummunan da ke tare da annabi ma'ana ba dan mummune ba da annabi a cikin garin makka a wannan lokaci da an yi wa mutanen makka azaba shi yasa annabi da ya tsaho a shekarar hudaybiya zai je shiga makka da karfi daga karshe aka yi sulhu ya koma sahabbai ransu bai so ba so suke aje ko da karfi a je a shiga makka mana har Umar ke cewa shin ba ka ce ba ka yi mafarki Allah ya nuna maka za mu shiga makka yace na yi mafarki Allah ya nuna mun zan shiga makka amma na ce maka wannan shekarar sai hakuri mana me ne abin nan me na gaggawa ai ma ban ce maka wannan shekarar ba yanzu kuma dan mu shiga wannan shekarar ba me zai hana mu shiga shekara mai zuwa ko shekara mai zuwa ko uku menene da abin nan to sai Allah yake faɗin hikimar da ta sa mummune ba a ba su dama sun shiga da karfi ba da sun shiga da karfi a wannan lokacin akwai sauran mummune wanda sun yi imani sun koyi imanin su ba su da karfin yin hijira in waɗannan suka shiga ko da karfi za su karkashe kowa da kowa da ke ciki za su yi kan mai uwa da wabi sai suka ce in wasu musulmai ba su sani ba shi ne Allah ke cewa wa laula rijalun mu'minuna wa nisa'un mu'minatun lam ta'lamuhum an tatawuhum فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء لو تزينوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما لو تزينوا دام من ذلك يومك سنفتوا في هجرة إن يدبوك لعذبنا الذين كفروا to da mun azabtar da kafirai mu sa ku je ku shigar karfi ku yake su amma ba su fito ba kuma ko ku san su ba in kuka je ko kashe su ku yi laifi ba tare da kun sani ba shi yasa aka hana ku shiga bana har sai shekara mai zuwa kafin lokacin sauran su ma sun yi hijira sun fita shikenan sai ku shigo ku furo mutanen maka gaba daya a shi kun ga dabarar jihadi ko maganar hijira a cikin su kenan to shi ne cewa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim Allah ba zai musu azaba ba halin kana cikin su kai annabi wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun Allah ba zai musu azaba ba hali suna istighfari to abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu da kai wanda muka yi kuskure Allah ya yaka mana na rage minti 5 saboda wani bayani mai matukar muhimmanci bayani ne guda biyu bayani na farko dangane da daukan azumin wata Ramadan duk shekara musulmi na samun kansu cikin matsala ko babban dalilin da yasa muke samun kanmu cikin matsala dalilai ne guda biyu dalili na farko jahilcin mutane dalili na biyu kuma san zuciyar waɗansu masu ilimi ba dukansu ba duk lokacin da san zuciya ya haɗu da jahilci to shi kenan dukkan sharuɗa na halakar ɗan adam ta riga ta tabbata a asali a gari guda ko a ƙasa guda ba a yarda ba mutane su ɗauki azumi daban-daban a asali so ake su ɗauka gaba ɗaya annabi sallallahu alaihi wa sallama da yake cewa as-sawmu yawma yasumu an-nas wal fitru yawma yuftiru an-nas wal adha yawma yadha an-nas annabi sallallahu alaihi wa sallam yace kun ga azumi wanda ubangiji ke kirga shi a matsayin azumi shine azumin da mafiya yawan jama'a suka tashi da shi kun ga sallah wanda ubangiji ke kirga ta a ranar sallah ita ce ranar da mafiya yawan jama'a suka sha ruwa kun ga layya wanda ubangiji ke kirga ta a layya ita ce layyar da mafiya yawan jama'a suka yi layya a ranar ma'ana idan an samu sabani
ko an saba duk shekara a samu sabani wani ya dauka yau wani ya dauka gobe to kai ka duba ka gani tsakanin kasan da suka dauka yau da wanda ake sa ran su dauka gobe a da iya ijtihadin ka da hasashen ka ba da san ranka ba wanne ne yafi yawa to wanda suka fi yawa ka shiga cikin su abinda wannan hadisin na annabi yake kenan as-sawmu yawma yasumu an-nas wal fitru yawma yuftiru an-nas wal adha yawma yadha an-nas a asali a gari guda haka za a yi kuma wannan hadisi sai ya zama hujja na cewa idan mutum daya ya ga wata da idansa sai ya zo ya ba da labari sai aka kiyarda da ganinsa alƙali bai karɓi shaidansa ba shugaba bai karɓi shaidansa ba me ya kamata ya yi shin ya yi azumi ko da shi kaɗai ne ko kuma ya yi haƙuri su ɗauka tare da ‘yan uwansa musulmai zance mafi inganci a nan zai jefar da yaƙininsa ya bi taron jama'ar musulmai saboda faɗin annabi as-sawmu yawma yasumu an-nas wal fitru yawma yuftiru an-nas ko ka gan shi da idan ka fa sai ka faɗa ka yarda ka je alƙali bai karbi shaida ba sarki bai karbi shaida ba manyan gari ba su karbi shaidan ka ba wanda duk ake kirga maganar su ba su karbi shaidan ka ba to sai ka hakura da ganin ka bari ku dauka tare da jama'a shi ne ka'idar da wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bamu har Masruq ibn al-Ajda yazo wurin Aisha yace ni fa yau ina azumi tace a ka bari bayan ga ranar da mutane za su dauka da yace a ni na dauka yace ce masa a'a annabi ya ce azumi ranar da mutane suka dauki azumi ba ranar kai kadai ba ko ka gani ka kadai wannan bai shafe mu ba mu kai kadai ya shafa amma dole ka zo ka bi taron jama'a wannan shine ka'idar musulunci a gari guda a kasa guda lalle ne a dauki azumi rana guda ta ya za a gane rana guda ne na samu sabani ranar da jama'a suka fi yawa idan an aka jarraba wannan shekara ɗaya biyu to duk wanda yake karya ma sai ya daina kuma saboda ya san koda ya karya ba za a goyi bayan sa ba to wannan idan ya zanto kasa gida kenan ko gari guda abu na biyu menene bambanci tsakanin mu da Misra idan mun ga wata yau lalle ne mutanen Misr su ma ya kasance sun ganshi ko kuma lalle ne su yi aiki da ganin mu ko za su yi aiki da ganin su mutumin da yake Saudiya lalle ne aiki da ganin watan Najeriya ko wanda yake Najeriya lalle ne aiki da ganin watan Saudiya ko ya al'amari yake akwai hadisi na Kurai wanda ke cikin sahih Muslim Abu Dawud ma ya rawaito shi Ummul Fadl ta aike shi zuwa ga kasar Sham da ya je kasar Sham tare da su Muawiya sai suka ga wata a daren Juma'a wato Alhamis da yamma kenan ana ya gobe Juma'a sai suka ga wata sai suka ɗauki azumi. Kurayb yayi adadin wani azumi sannan ya taho Madina da ya zo Madina sai samu Abdullahi dan Abbas yace da shi Abdullahi da Abbas ke tambayar sa cewa yaushe ko ga wata ne ko a can kasar Sham sai yace mun gan shi ranar daren Juma'a kuma lalle na gan shi jama'a ma sun gan shi banda ni mutane da dama sun gan shi guda haka mun dauki azumi sai Abdullahi dan Abbas ya ce mu kuwa ba mu gan shi ba sai daren Asabar sai wasu gari kenan saboda haka mu ba za mu yi aiki da sallar ku ta mutanen Sham ba tunda kun gani ku yi aiki da ganin ku yi sallar ku lokacin da ku ga dama lokacin da ya tsaya muku mu ku ba za mu daina azumi ba har sai mun ga wuta da idan mu ko kuma in ya cika kwana 30 ko da mu gan shi ba kaga a Sham a lokacin nan karkashin jagorancin Muawiya kenan wanda sahabi ne cikin sahabban Annabi nan ga Abdullahi dan Abbas Quraysh yace ba za ka yi aiki da ganin Muawiya ba yace a'a hakaza amarna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yace mu da wannan shine abin da Annabi ya ce mana su mu ru'yatihi wa aqlubihi mun gani mun dauka sai mun gani kuma za mu ajiye kaga kenan wannan ya nuna idan ka sata ta bamban ba laifi bane a samu bambancin ganin wata tun daga shi tun lokacin sahabbai wanda su ne khairul qurun khairun nas a ban kasa su ne sahabban Annabi
to amma ga shi a lokacin sa an samu wannan sabanin kuma wani bai aibata wani ba wani bai zargi wani ba. Da haka dan mun ɗauka yau Saudiya ta ɗauka gobe, ko mun ɗauka yau Nijar ta ɗauka jiya, ko mun ɗauka yau wata kasa ta ɗauka wani abu, wannan duk ba zai zanto abin zargi wa juna ba inda a ce muna karanta irin waɗancan hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kun gana akwai bambanci, ba a samun sabani sai in kasa ta sha bamban. Dan tsakanin Madina da Sham tafiya ce ta kusan wata. A yanzu haka jirgin sama idan ka tashi daga Madina kana son ka je ka sauka a babban birnin Dimashq kana bukatan wato kai awa 1 da rabi ko zuwa awa 2 a sama kafin ka je Dimashq. To saboda haka sai waɗancan suka yi azumin su daban, waɗannan suka yi daban, waɗannan suka yi sallar su daban, waɗancan suka yi daban. Amma a gari guda, a ƙasa guda ba a taɓa samun inda sahabbai suka canja wannan su sallar wannan su gobe irin yadda mu muke. To tun da haka ne ya za mu yi mu gyara sai mu koma kan maganan farko kenan, as-sawmu yawma yasumu an-nas wal fitru yawma yafṭiru an-nas. Ranan da jama'a masu yawa suka fi to a rannan ne ranan azumi, ranan da jama'a mafiya yawa suka fi rannan ne ranan shan ruwa, ranan da jama'a mafiya yawa suka fi rannan ne ranan idin babbar sallah. Kuma a nan gurin za mu fuskanci abu guda biyu. Abu na farko, sabanin da aka samu a lokacin sahabbai ba a gari guda bane, a wani gari ne ya sha bamban sai aka samu sabani, amma a gari guda ba su taɓa yin sabani ba. Abu na biyu, sabanin da aka samu na ranaku ne guda biyu, bambancin tsakanin yau da gobe ko jiya da yau kawai. Mu ko yanzu bambancin mu kwanaki nawa ne? Waɗansu dai sun yi azumi jiya, waɗansu sun fara shi daga yau, waɗansu kuma suna nan sai gobe, waɗansu kuma sai jibi. To da haka kaga dole akwai jahilci akwai son zuciya, shi yasa na ce sai mun kori abu biyu, sai mun kori son zuciya sai mun kori jahilci. Yanzu mutumin da kaga a ce har yau bai fara azumi ba sai gobe ko jibi, to kaga da wannan akwai ta kifi a cikin al'amarinsa da yawa, bai kamata mutum ya samu kansa cikin wannan matsalar ba. To da haka yayin uwa musulmi wannan dai shine jirgin ruwan fita, ba ka iya hana mutane sabani lokaci guda, amma dai ya zama wajibi duk wanda Allah bai wa rabo na ilimi komin kaɗan ɗansa ya rinka faɗakar da al'ummar musulmai. Kuma ku gane wata ba shi ake bautata ma ba, wanda ake bautawa shine Allah. Su wannan watanni da aka sa alama ne na kawai idan kun gan shi ku yi wata ku ɗauki azumi, amma bautar ba gare shi take ba. Inda mutum zai zo ya ta karkare ya shimfa da ƙarya bai ga wata bai zo ce ya gani, kuma ya zanto a siffofinsa na zahiri yana da kamalar da a iya karɓar labarinsa, ba mun na masa zato ba sai aka karɓa aka yi azumi din tare da cewa wata bai tsaya ba, Allah ya karɓe shi a matsayin su na Ramadan. Ko da kun ɗauka da kuskure ba, ai ba akan jahilci ku gina ba, ai ba akan son zuciyar ku bane. Da kuna da tabbas cewa wani makarci ne kuma kun san gari ya zo ya faɗa ko karɓa, to ya zanto ba Ramadan kuke ba, wani shirme kuke daban. Amma a siffofinsa na zahiri ba ka da yadda za ka kushe shi, sai ya zo ya faɗa abu ka amince da shi dangane da siffofinsa na zahiri, shi kenan ibadar ka ta yi daidai. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ya ku jama'a, ni ɗinin da kuke ji da gani ɗan adam ne, ina yin kuskure kamar yadda mutane ke yin kuskure. Kar ɗaya daga cikin ku su zo husuma shi da ɗan uwansa wajena, ya zanto ga mara gaskiya amma da daɗin baki, ga mai gaskiya kuma ba magana, bai iya bakinsa ba. To ni ko in na ji daɗi ko yaya na ji wanda ya gabatar da bayanai fa na zahiri, to zan ɗauki haƙƙi in bashi in wancan ya kasa yin bayani. Dan alƙalanci ana hukunci ne da zahir, wallahu yatawalla sara'ir. Yace to duk wanda na ɗauki kayan ɗan uwansa na bashi ya je ya ci, to ya sani cewa wuta ya ci. Amma shi annabi da yi wannan hukunci kuskure ne ba kuskure ba, daidai. Ga mutum baya da gaskiya amma daɗin baki, ga kuma wanda yake da gaskiya amma kuma ba gidaje bai iya ta bakinsa ba.
idan ka tambaye shi abin da zai faɗi yanzu in an jima kuma sai ya sake ba da wani statement din daban ba na ɗazu ba kuma shi ne ke da gaskiya amma bai iya bakinsa ba kaga dole ba za ka ce ba duk da na gano shi ke da gaskiya ba zan ba shi gaskiya ba zai yiwu ba haka gwargwadon yadda dalilai suka bayyana sakamakon bayanin wannan da wannan a kansu ne kake gina hukunci ko da ta yi rashin sa'a ka bai wa mai gaskiya rashin gaskiya ka bai wa mara gaskiya gaskiya a wurin Allah ka kubuta sai dai shi wannan a ciki ya shiga ciki to haka ko da mutum ya zo ya yi muku karya ya ce bai ga wata bai ce ya gani ko kuka yarda da shi dangane da sufofinsa na zahiri a wurin Allah kun kubuta shi kuma yana can sakamako na jiransa. Yana ji idan muka da ɗauki waɗannan al'amurra to ko malamai suka taimaka wajen tafsirin na azumi su ta faɗakarwa kila wannan zai kawo gyara dangane da kimar da muke ciki. Allah shi mana gaman katar wassalamu alaikum wa rahmatullah. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة إنك أنت العليم الحكيم